alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiya ta a cikin wannan shiri da muke wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi muhalli, sinadarai da illolinsu da muhalli da kuma lafiyar ɗan adam. A yau mun zo za mu yi bayani akan wani sinadarin da ake kira da mercury. Shi wannan sinadari na mercury shi ma yana fitar da tasa gubar da ake cewa mercury poisoning. Ana iya samun sinadarin mercury a kayan kwalliya na mata. Ana iya samun sinadarin mercury a gulab ɗin da ake cewa fluorescent kamar wannan kenan. Fluorescent lab duk da dai wasu ƙasashe yanzu sun haramta amfani da wannan gulab, amma idan yanzu aka yi amfani da shi aka jefar da shi, sinadarin mercury yana iya fita daga jikin wannan gulab ya shiga cikin ƙasa ko ruwa ko kuma cikin wani abubuwa da zai kawo. Bayan haka ana iya samun sinadarin mercury a thermometer. Wannan ita ce ake cewa mercury in glass thermometer. Ita ma idan an gama amfani da ita ko ta lalace ana iya jefar da ita a cikin muhalli kuma a sami mu haɗa a bidiyo na gaba domin bayyana ainihin menene mercury poisoning. Assalamu alaikum.